على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. كيف rayuwar ce ya hankali ina gaya ma an buga ta an buga ta ya isa a wuce haka ba an ya kwa gayya ana ƙungiyar mana nasiha kan ya mun gama karatu da ya mun gama karatu da zuwa islamiyya sun zo nan ina tilawa kuma ka zo ka amina nasiha da zai muku sauka za ta inda babu kuɗi wajen siya an jima in ka tashi yin wanki zo ta tana nan tana nan mana kai da suke ji a waya Allah kana nan ko kuma ni fa na fasa tsaya gun malam fa kana nan kuɗi ba goyi fa yanzu karatun ba ku bukatar su sai kuɗi